da farko dai yan Nijar bara mu huto muku a asalin sifar mu. Nura ta kai uwarka Pestily kenan. Abu na biyu da Allah ku za ku saurara abin da wannan ya ce. Kuma har duniya ta tashi Nigeria ba ta taɓa yin kamanceceniya da Nijar a zaman lafiya har Allah ya nada kasarsa. Kin ji biyu kuma Nigeria ne kuke da mugayen shugabanni da mugun shugaban kasa. To kai dan tsinin gudun uwarka naga ta kake so a huto mago. To za mu huto muku a asalin sifar mu. Ba za ka taba hada jejin nan da Najeriya ba don me don astagfirullah la ilaha illallah. Ba za ka taba hada jejin nan da Najeriya ba. Najeriya ta fi karfin Nijar. Ta don uwarka wane daga akaunin ka na TikTok yan Najeriya ne da kake ji. Haba ina raye. Ai nan gaba babu wani dan kutumar uwa da ya isa magana akan Nijar. Na rantsi da girman Qur'ani. Ku tura wannan sakaran da he da safa ma zan masa amma yanzu zan masa yan uwana yan Nijar ku tura wannan mai fuskar kaman wanda ya kwana uku a mace dan kutumar uba shege dan agwagwa kullum uwarka za ta bi ka shege tsinanne uwar taka ta dawo daga cikin ruhun shege kare ga iyayenku nan muna gani kullum ana dora mana a social media shege ana cin sa cikin ruhu kullum ho iyayenku ho matan yanki dinafin ne fa ba auren sunna ba ki ana aiwar ku shege kare in ka fasa bidiyo kan da zaka man Allah ya tsine uwarka albarka kuma in ka fasa nema na ina nan garbilla mutalla sirdat gutsun uwarka gutsun uwar wadda ta aihi uwarka gutsun uwarka kalka gutsun uwarka kalka ta 950 ka ci kutumar uwa kan baka neme ni ba Allah ya tsine uwarka albarka in ka fasa nema na shege kazami mai zubin dan kulema ka ci uwa ka wallahi mu a Libiyar ma dan gutsun uwarka in nan wajen kake mu na rantsi da Allah kisa za mu ma mu tsare ka keji a rika zuwa ana ganin ka shage mai zubin namun dawa da ka kalli mudibi kai kana ganin ka san ba dan gidan ubanka bane wallahi duk abin da aka faɗa ni Nigeria ƙarya aka muku shage matsiyaci ga matan ku nan group ana tura group matan ku ne ake tura suna kwankwalan kasara sun ma daina arme ba dole ba a hidiyan iska diyan banza shage dan bakin ruwa uwar taka ta dawo daga cikin runhun a ta dawo da cikin kananka daga cikin runhun ko matan Nigeria di yawancin su ba matan yanki dinafin bane kai kana ganin wannan dai ka san na rantsi girman Qur'ani a cikin wanda Bello Turji yake yawo a cikin sa aka samu ubangi kana ganin hi yan kutumar uba da wani shegen hanci ya karya aka matsi kalangu sai ka ci uwa ka Qur'ani kai kanka ka san ni babu uban da nake tsoro ko bidiyon kan da kace zaka muni in ka fasa ka liƙa uwa ka cingom a gatanta shege tsinan ne ɗan gidan karnuka ƙarya aka muku iyayenku kullum ba su bane ga sana ana ɗora a social media dan Allah dan annabi ku taimake mu kowace shegiya da ciki za ta zo uwarka ta dawo daga cikin runhun kenan ka tamtsa uwaka shege ɗan gidan Bello Turji ka yi bincike kai kanka ka san ba kama da ubanka ba kake wallahi je ka binciki iyayenka wallahi ka je ka yi shari'a da iyayenka ma kai ba dan sunna bane wallahi na rantsi da Allah ni kuma da kake gani na banza ko wallahi sai duk ni na ci miliyan he ceto ne ba dubu ba dan gutsun uwarka ina nan garbulla mutalla sirdat in ka kai shege ne kai in ganka gobe Allah ya tsine wa iyayenka albarka gutsun uwarka gutsun uwar wadda ta aiki kakar ubanka in ka fasa shege kare ku tura masa ya gani dan kutumar uba da fata a kirgi he ka ci uwa ka wallahi in dai ni ne na rantse da Allah he ka ci uwa ka he ka rufe TikTok saboda ni dan kutumar uwa duk abin da aka faɗa din ba haka nan din bane wannan din shegel wannan din wadda ta je Niger din take cewa ta je Niger ta ga waye karuwanci ta je kuma ta tarda Niger mu bun ma ba da kuɗi mu ci gindi mu in ba matan mu bane na sunna mu bun ma sayan gindi ba arziki ta dawo shikenan kuma mu za ta wa shari ita shegiya tsinaniya uwar me ta kai ta Niger abinda muka faɗa duka ba a yi a Nigeria ku ba makiya annabin bane ku ba yanki dinafin din bane bakka yanzu da haka akan miliyan 1 he ka yanka uwarka na rantse da Allah wannan in ka kira shi kace miliyan 1 za a baka uwarka muke so ka yanka mana wallahi yanka ta zai wannan da kake gani shege tsinanne na rantse da Allah a miliyan 2 he ka yanka uwarka miliyan 1 tak a 25,000 kuke kashe a bakkanku yan uwanku iyayenku shege tsinanne
uwarka ta dawo daga cikin runhu can gurin ciki da nafin inda ake musu ciki suna yawa ko suna aihuwa mana jaraba ko sai ka ci uwa ka wallahi kallon ni da kyau ina nan mutalla sirdat babu uban da nake tsoro ni dan uwar babanka in kai shege ne ka taho gobe ina nan na rantse da girman Qur'ani in baka taho ba ka ci uwa ka ci uwar mai cin uwa ka shege tsine ne kutura masa ya gani ga fatuwan nan kuma Qur'ani he ka ci gatan uwarka he na fata da gatan uwarka insha Allah in dai ni ne zaka ci uwaka wallahi yanzu da haka na rantse da Allah ba dan Nigeria bane a miliyan 1 Qur'ani yanzu da haka hewa uwar hiyadi a miliyan 1 hewa uwar shi shadi ka gan hina na rantse da Allah a miliyan 1 he ka uwarka yadi ko gaban idan kana ga ma shege maras kunya ka ci uwaka ina nan mutalla sirdat an gaya maka inda nake uwaka uwar babanka shege kare ku tura masa ya gani dan agwagwa kurum mu mun sani Nigeria ta fi karfin Niger ba yau ba amma a kahurci da kin Allah da iya shege da lalacen banza duk ba iyayenku bane ga kunan group iyayenku sun daina arme shege tsinan ne he kwakwalan kasara he lesbian dan durun kwa ku to ka karyata ni mana ga mu abin da Niger take Niger ta fi karfin Nigeria a kahurci amma shege tsinan ne haba ina raye ina yan uwana yan Niger ku tura masa wannan bidiyon part 2 kenan wallahi tallahi ko shakka ban nayi na rantsi da Allah a miliyan 2 he ka ci uwarka a miliyan 2 he ka uwarka yaɗe ba dan Nigeria bane kai na rantsi da Allah a miliyan 2 he ka yanka uwarka a miliyan 2 he ka uwarka yaɗe a miliyan 2 he ka kai uwarka a maida ta gunki na kuɗi shege matsiyaci kai har kana da bakin magana akan Niger mun yarda Nigeria ta hu Niger gide mun san da wannan bayo ba amma a kahurci da kin Allah da kin annabi da take gaskiya shege matsiyaci wai zan ce Nigeria ce ga ta gare ku zama ku da kasar ku mu ku a kasar mu ka gaya mun yankin da aka ce ga wani yanki wanda shugaban kasar mu ya kasa ko wani mataimaki shugaban kasar mu ya kasa an kori gurin sun kasa zama saboda barayi da yanki da nafin wallahi dole yan Nigeria ku higa bala'i Allah ai tunda Bello Turji ya tusa ku a gaba kullum ƴaƴan banza ake aihuwa duk sati bi he an dau iyayen ku sabbi an kai cikin runhu an musu ciki an dawo da su an dau ƴaƴansu an koma da su wallahi ba za ku taba zama lafiya ba Nigeria mun sani ta hu Niger ba yau ba amma a kahurci yaro wallahi ko shakka ban nayi na rantsi da Allah yanzu da haka a miliyan 2 he ka walka yadi alquran ko shakka ban nayi ni na ga dama ko zagin ka bana yi ba kuma tunda ka shigo ni wallahi ka jawo kanka bala'i da masifa da tashin hankali da kata'i shege dan agwagwa kullum uwarka za ta bi ka daga baya ba dan agwagwa in ka ji an ce dan agwagwa to dan Nigeria kenan kullum hine a gaba uwarsa a baya shege in matasansu ne yan matansu ne matasa kaman karuwan nan da na yi mata bidiyo ta jiya to su kuma su ne ake tura bidiyoyikan su group suna kwakwalan yatsa ba su aiki he lesbian dama arme haram ne sun haramta arme to ita uwar me ya kai ta Niger uwar me ta kai ta Niger ta je Niger karuwanci kuma ta ga Niger ba a cin takahi ba a cin gindi ba dole ba ta koma ta kama bori tana hauka kasar ku da ta gagare ku zama kullum cikin masifa kuke da tashin hankali kai har kana da bakin magana shege mai zubin namun dawa ɗan cucin kwa karcancano hidan buru uba da huska a hancin Kano he ka ci uwa ka Qur'ani ba ni ka shiga gona ta ba da kanka zaka durkusa kuma bidiyikan da kace zaka mun in baka wasa in ka wasa ka tamtsa uwaka na rantse da Allah ko ƙarya nake maka Allah ya dauke min albarka yanzu da haka in muka buye da kai aka samu wani aka ce za a baka miliyan 2 uwarka muke so ka ka mana wallahi karba za ka yi kuma kata za ka yi shege munafiki kayar kana da wani bakin magana Nigeria wai ta Niger a miwai ka hurci ko ma ka ce a ka hurci shege sai ka ci uwa ka wallahi shege dan tinkiya kallon ni da kyau ina nan mutallar sirdat ni na ci miliyan he ceto ne babu yadda za ku yi da ni na rantse da Allah kuma duk uban da ya magana akan Nigeria ku mun fartajen sai ya ci gutsun uwarsa ko wane ne na rantse da Allah mun daina raga uban kowa dan shege ya kazami kawai
sai ka ci uwa ka gabaki dan kutumar uwa nura an buro uwa kana jin ka san bai da lafiya dama alqur'ani uwarka ta dawo daga cikin runhun ta dawo da cikin kanan ka ko shage munafiki dan iska ku tura masa ya gani kazami da farko da yan Nijar bara mu fito muku a ainihin zubar mu ta mutanen banza masu cin iyaye masu yanka iyaye akan kuɗi kullum ana kwashe iyayensu ana kai su cikin runhu ana cin su ana da musu da kannai kannansu ku sun rasa mazajen arme suna nan he kwakwale-kwakwalen kasara gurub ga sanan muna gani shage rubabban wahi tura masa mu da yan Najeriya makiya Allah makiya gaskiya ba ma san gaskiya mu akan kuɗi he mu kashe iyayenmu shage munafiki an uwa da fuska a hancin kado ko tura masa ya gani kaza mun banza uwa kaza ka ci ni ko ka nemi followers da ni Qur'ani he da ka saya mu uwarka wallahi he ka sai da mutuncinka da na uwarka tukunna shege kazami a miliyan 2 yanzu da haka ka canza masa tunani wallahi uwarka zai baki uwar hi zai baka wallahi a miliyan 2 wannan ko shakka ban nayi uwar hi he ya kamo hannunta ya kaya damka maka kuma daga can ca zai mata mama shirya za mu je wani guri za mu samu alkhairi tana jin daɗi ga ɗanta shege ɗan cikin runhu